Ya za ku zo neman aure a wannan yanki mai duwatsun? Ina ma da ce kun yadda da tayin dan uwana akan yarsa, da wannan baiko a fadar Jaipur za a yi shi. Shi kuma auren a fadar Buckingham na Ingila. Amma har yanzu lokaci bai kure ba fa an kira shi a waya. Marabala ne da sirki. Barka da zuwa. Barka da sannunku. Yaro ya hanya. Lafiya kalau baba. Fatan dai kun ji daɗin hanya. To ku shigo mu je. Ya dai abun mamaki me ke faruwa ne ko amarya ta fece ne? Dan uwa amarya fa ta fece. Ku duba tagogi ko za ku ga an daure sari yana reto. Na gaya maka. A bisa al'adar mu. Amarya ba ta zuwa wajen baiko. Idan da bukata zan hada ta da yaran su magana. A waya bayan baikon. Haba ba komai ai. Sam kada ka rabu da batun wannan. A ci gaba. Wuce al'ada kuma da a ciyar gidan wana jagan da damce da yanzu haka tana zaune a cinyar ango. Ai hakan ne yasa na kiyada da auren tun farko. Me irin wannan abun ne shikenan naji ya zo da wata magana kuma daban abokan angon suna can sai shan barasa suke suna buguwa amma kai bincike da kyau kafin ya dada auren nan rashin kyan ɗabi'a gama gari ne amma kuɗi sai wane da wane ka ji barasar wace iri suka fi so a kawo musu Yaya, tunda su take kiran ka kaji ka daga. Ga sunan su suna nan sai kokarin shirya auren suke ana baiko. Nagode, madal. Yawa minti da, madal gashi. Halo, kin tafi ne? Halo. Kai, da kake murna ba aure za a daura a gidanka ba. Zaman makokin ka za a yi. Halo. Kama daina wani farin cikin zaka aurar da yarka. Nan da sa'a ɗaya za mu sheke ka. Suwaye ku ajalinka. Halo. Kai Ganesh. Na'am. Zan je na ga shugaban 'yan sanda. Ka tsaya ka kula da komi. To da lafiya. Mu je. Shugaban 'yan sanda. Gana nan ina zuwa wajenka. Dan bana nan ba za ka san yadda za ka yi ba. Barazana ake ta min a waya yanzu ake na uku. Hello? Me? Ta ya kai? Kuma waye yayi? Waɗannan tambayoyi kai ne zaka amsa su. Bindiga sa sarkewa ta kamar aikin ku. Sa'ar da yaye yake nan. Gaskiya ba karamin kuskure muka yi ba. Da muka nemi tsaro daga wajen ku. Yalla bai, dan Allah kada ranka ya ɓaci. Za mu ƙara tsaurara matakan tsaro. Ba wata buƙatar tsaurara komi. Ba buƙatar kai komi. Jami'an ka zan kora ma kawai. Yalla bai. Yaya, duk waɗannan jami'an tsaron ba buƙatar su. Kawai zan nemo mutane daga bangaren mu. Waɗanda ba za su kagauta ba wajen shekewa. Waye shafaffe da man da zai iya neman kashe ni kuma waye zai kare da mutuwata? Waye wannan? Ubangiji, muna roƙonka ka sanar da mu waye zai taimake mu daga wannan matsala. Wane ne shi kuma yana ina?
Ni ne nan. Kaya shari'a. Bita ba ke me kake neman razana ne? Me kake kokarin faɗa? Dan karamar kabila ba zai iya gogayya da dan babbar kabila ba? Tabbas wannan tunani ba hagon tunani ne. Wannan gwabzawa ce akan jarumta da zakakuranci, ba matsayi a cikin al'umma ba. Bai kasance ba zai kasance ba. Ka tuna da yadda aka haifi mahaifinka Barad Waja. To kai zuwanka duniya ma yafi haka zama bambara kwai. A tukunya fa aka haife ka. Kai dan wani kabila ne kenan to? Kalamai irin na fada da NTR babba ba sa da tsara. Tushen tsatson mu fa. Me zaka iya cewa kansa wanda ya kasance mai suna Shantani Shin shi ba dan ganga bane wacce ta kasance matar shi ba? Shi me kabilarsa? Menene kace min? Shin jinsin mu ba daga kan mai hikima Basishta ya fara ba? Wanda da ne ga karuwar rafane Urvashi? Shin shi ba Arun da tiya aura bocce ta zo daga karamar kabila? Sun dawo ma cikin soyayya har ma ta samu karuwa? Dan da aka sa wa suna Farasura wanda ya kasance shi ya haifi kakana Vyas, wanda tare da yar kauyen Matsegandi suka haifi babana, ko ba haka akai ba? Har ma suka haifi goggona da kuma baffa na Fandu. Shin ma'aikaciyar fadar mu ba ita ce ta haifi Vidura da kake matukar martaba shi ba? To shi din nan wace kabila ne? Wannan ahalin na Kuru ya rasa kabilarsa tun tsawon zamanin da yawa. Idan har muka yi la'akari da waɗannan hujjoji to magana akan wani asali na kabila zai kasance wani abu mara muhimmanci. Saboda haka wannan magana ba magana ce mai tasiri ba ko kaɗan. Aboki, an ji da miya wata yarinya wani dan jagaliya ya suburbuɗe shi. Bayi, wato har bayi sun fara ji da kansu ne haka? Kai, ka san musu waye? Manema mata ne. Sharuk, sunana Sharuk, abokin Yashraj. Akan me zaka biyar ne da mai gidana yake so? Kai bayani. Bala bala. Fada bana. Yi bayani. Kai. Na miyaya. Kada ku fusata. Ku musu bayani cikin lumana. Kana ji ko? Ka rabu da budurwa. Ka rabu da ita. Ka bar mai gida ta mai gida ce ka gane. Ba ka rabu da ita ba. Kai ku kyale shi. Kai bukeken Sharukan kana ji ko? Ku rabu min da abokina. Zan rabu da shi, amma zai bar min yarinya ta? To idan yi rabuwa da itan fa, me za ka yi? Ni ne kane na soyayya, amma yara na kuwa 'yan zamba ne bane ne. To yanzu me abin yi? Mu fece ba? Ba ji ba gani zamba ne bane zan yi musu yanzu nan. Tambayar da nake maka ita ce ya zami da ragowar su. Mu ne za ka yi wa dukan? Kai mudukul mai gida. Wai ka kafa wannan, wai mu zai yi wa samba ne bane. To kana ji idan har yi mana samba ne bane, to na ma alƙawarin zan baka 10,000. Idan kuma ya kasa kai ne za ka bani. To ai kenan mai gida. Maza ga mu nan ka zo kai mana samba ne bane goma gari bane. Dan Allah kai mana zan samu 10,000. Dan Allah kai mana samba ne bane. Saboda mu dan ma sai mun roka. Ku sake ni. Kwanta yau dukan ku sai na muku samba ne bane. Har da wani da ke muman. To ai kun tana kun samu.
sai ka shigo makaranta da jita mota da fastoci kana yawa mutane barazana maza ciro 10,000 mika mai maza karba na ce ka sa kuɗi akan dawaki dai ba akan zaki ba. Na gane yayana, wannan madokin mai kyan ne. Imma zarra imma madoki komi na gasken ne. Ni ba da mugun nufi ne ba, yarinya ta taba mun murmushi kuma har alamu mata mun. Da gaske? Ke Fadima wai me ke faruwa ne? Ban sani ba. Wai shin mace ce jigon nasarar namiji a rayuwarsa? Amma na tabbatar da kaga maza biyu suna faɗa to mace ce jigon wannan faɗa. Yanzu zan sai ta komi. Fadima ga yamin kai tsaye. Wannan ne ko wancan? Shi wannan abokina ne, ni abokinka nake so. Yaro yayi kasuwa. Yanzu ya tabbata cewa rayuwa kuka samu kuka rasa ne. Wannan naka ne, ita kuma tasa. Tun farko da ta fito ta min bayani haka ai. Da ban siyo jita da wannan rigar da wannan postan ba, amma abin da ya faru. Mallakar masoyi da mallakar tufafi duka daga ubangiji ne. Da mutane suna da irin wannan falsafa da fahimta a rayuwa, da rayuwar kowa ko da yaushe za ta kasance ba kunci. Wata rana kai ma za ka yi farin ciki kaji? Shi gashi tun yau yake farin cikin nasa. Shalele na sannu. Kana ji fa duk lokacin da mutum ya sha sigari yana rasa minti 5 na tsawon rayuwarsa. Gaskiya ni dai kan zan daina. Ni dai kan ba zan daina shan taba ba, amma zan daina mu'amala da irin waɗannan mujallun. Wato gwaran rabuwa da mujallar akan daina shan taba ko? Sannu kawu, zan iya shigowa kawu. Taho yan nan taho. A can yankunan kasa ita sabuwar yar haya ce. Kuma ga hasakar karatu, kullum ita take zuwa na ɗaya a aji. Ko ba haka ba yar nan? Haka ne mama, duniya ce a ciki take da gasa. Duk wanda bai zo na farko ba zai kai labari ba. Haka ne. Yaya na ke Amerika ya saya mota. Ga alewa don murna. A ina kenan a American? A Chicago. Idan shi yana shan Chicago yana sayan mota, ke kuma shine kike raba alewa nan? In ka daina yawo da abokanai marasa amfani kai ma za ka je American na wata rana. Haka ne iyayen mu su ma suke faɗa. Da alamu muka bar yawan da shi, ciyamomi za mu zamo. Kai saurara. Yanzu idan na je America me zan yi a can mama? Kamar dai yayanta in ka je can cikin shekara ɗaya za ka sayi mota. Ko da a can na sayi mota samun direba abu ne da ba zai yiwu ba, amma kaga nan mashin ina da direban sa. Da shauki na faɗa ba don muzanta ka ba. Ƙara yaji da ganye a cikin wannan. Inda ya ƙara yaji bakinsa da wuta zai kama ko ya kika ce Saraswati. A'a ba Saraswati bane, Joti ne. Ko ma dai ya ne sunan? A nawa ne kika ci a lissafi? 99 na samu bisa 100, amma na sha alwashin. Cewa wannan maki ɗayan sai na ci shi. Allah sarki, wannan shi ake kira karatu. Kai kuma nawa ka ci ma? 37 a lissafi. Kai da ita wa fi kaifin basira. Ni mana. Ita fa harin cin maki 100 ta yi, amma ta samu 99. Ni kuma ne harin 36 na samu 37. Yadda take jin ciwo rasa maki daya, ni kuma haka nake farin cikin karin samun maki daya. Amma dole haka 20 nake saro kan mata da maki dayan nan. Ku zo mu je abokai tun da raban da maki dayan nawa. Da wannan azancin na ke tafiya da mutane. Wannan ruwan da a ce mutum yana masaukin baki ne ma. Ina kallon fim din na gamani ina saburbu da shinkafar kaza mai zafi. Gaskiya abin zai bada nishadi. Barkan ku dai marasa amfani. To ka gaya mana wani amfani zamu yi a cikin wannan ruwan? To kuna ji ba? Yayin da muke zaune irin haka ba abin da muke yi, dole wata mota mai tsada za ta zo ta tsaya a nan wajen. La ga ta kuwa ta tsaya fa. Sannan mai fitowa daga wannan mota wata kyakkyawar yarinya ce, kuma haɗaɗɗiya mai aji. Aboki da gaske fa yarinyar ta sako bude idanunka ka gani. दिल क्या करे जब किसी से किसी को प्यार हो जाए, जाने कहाँ कब किसी को किसी से प्यार हो जाए। ऊंची ऊंची दीवारों सी इस दुनिया की रस्में। Tabbas wannan lokacin sa'a ne aboki, maza kai fata. Da ma wannan ruwan saman zai tsaya. Da na bayyana wannan yarinyar soyayya ta. Mun gode Allah da ba da kwanta za ka yi ba. Kaddara ma kanta tana tare da ni yau din nan. Ba buƙatar ɓata lokaci Randit, a yi mata ƙawanya domin tasiri.
wasu 'yan jagaliya ne suke neman su sheke ni. Dan Allah ki shiru na dan wasu mintuna. Wai na wannan rage shela ina ne? Kana da gaskiya, ga sunan kuwa. Inda na gashi sai na fasa mar kai. Kin ji su ba? Dan Allah karki suke ni. Kai, wancan ba abokin mu bane. Kai ya ka zauna. Mu je ka tambaza. Kada ka dago, ga sunan suna nan har yanzu. Ai ba abin da zai sa an tazo. Nagode sosai. Kin taimake ni tamkar kin bani iska yayin da nake karkashin ruwa. Na samu matukar salama a zuciyata. Ni ma na samu salamar cewa na taimaki rayuwarka. Sai an jima. Sai an jima. Kai. Me haka nake gani? Minti ɗaya da ya wuce ba gaba kuke yi ba? Makena ne. Sulhu muka yi. Kamar ya a yanzu. Bari miki bayani. Idan muka ta kashe junanmu to babu wanda zai kasance a raye. Ubangiji ya busa mana rai. Uwa ta haife mu ta rene mu. Me amfanin kashe kawunan mu? Babban mai bada umarnin fim Boya Fati shi ya faɗi wannan maganar. Ba na so na sa ya ji ba daɗi. Hakan ya sa muka manta da abubuwan da suka haɗa mu gaba. Ko ba haka ba? Haka ne. Amfani za ka yi da kalaman fim ka rena min hankali? Za ka gani. Zan gani? Yaushe to? A ina? What's my name? What's my name? My name is Sheila. Sheila Mijani. Halo, sakatare ina ji. Ni ba kaka bace. Sunana baby doll. Ya kuma naga haka. Ku da a lokacin da ba ku komi, ya kamata ku motsa jiki ku gyara jikinku. Sai ku tsaya kuna ta wasanni, ba ki ta jin daɗin kallon kanki a madubi ba. Ki yadda za a kalle ki a jikin burge, ke kuma da auren ki ya gabato. Shirin da kike masa kenan? Yaya? Wannan ita ce mai kula da mu ne, ko mu ne ka masu kula da ita? Masoya, na kewanki. Me ya same shi? Na ga yana ta tandewa. Haka wai wani wasa suke da budurwarsa, sunan wasan kira waya ka sumbata. Yanzu nawa ya ci kenan? Ya kusan 100. Da zan mallaki yarinyar da na haɗu da ita jiya. Wasan da za mu yi sunansa. Gimtse waya ka je gidan su yarinya. In dai wannan yarinya ta ka za ta zo, to sai an yi ruwan sama kuma an ji wannan wakar. गाता रहे Da ce za ta zo yadda wakar nan ta shigo da abin ba haka ba. गाता रहे मेरा दिल तू ही मेरी मंजिल है कहीं बीते ना ये रातें कहीं बीते ना ये दिन कहीं बीते ना ये रातें कहीं बीते ना ये दिन Banti yi maza ka tayar da mashin. Madam an hana tsayuwa nan. Yawa tsaya. Kai karamin dan wasa sacin. An tayo nan. A halin yanzu dan wasa yana jira an tayo masa da kwallo. Ba mu taba ganin ya sha alwashi irin wannan ba. Ya nutsu yana dakon wannan kwallo. An jefo kwallon ya kai duka. Ya samu wannan kwallo kyakkyawan samu. Kwallon yayin sama yana juyawa, wannan nasara ce. Kai da baka rike waya, lambar baka je ka bayar a cikin mu. Yanzu ka samu rike wayoyi mana ta dako. Lamba ce ta musamman da haka. Me shida ce? Ai lamba ta ce. Ashe? Gilashin motar ta, kai ne ka fusa mata. Kuma ga wanda ya raka ka ba ni ba. Kuma sai ka sa lamba ta ba halalla. Madam, wayo an fasa gilashi mai sana.
Alo ke ce wacce aka fasa miki gilashi? Ga tuna waya. Hello? Na ga an fasa min gilashin mota na ne kuma an rubuta wannan lambar. Ba fashewa yi ba, ni na fasa. Me? Kan me to? Me yasa kika ajiye motar ki a wajen da aka ce kar ajiye mota? Me matsalar ka na ajiye a wajen? Motar ki ta kasance karfan kafa ga rayuwata. Shi yasa na sheke mata gilashi. To me yasa ka bar lambar ka? Domin na miki ka shaidin cewa idan har kika sake, to zan sake sheke wani gilashin ba gaggautawa. Kuma ba bana da lambar ki ba? Shi yasa na bar miki lambata. Nagode da kira. La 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 la. Ku yaran nan da Switzerland da Bangkok ina ne yafi ne? Ga tuzuru Bangkok yafi, ga masu cin amarci Switzerland. To Switzerland zamu je. La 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 la. Yawa, wannan makarantar Jubilee in ta hadu ba? Ba na ganin a wannan shekarun naka za su dauke ka. Kai ba akan kai na nake magana ba, kan dan da zan haifa nake magana. Da Allah kaga, madadin ruda mu da mafarkanka, ka dawo magana ta gaskiya. Kai, dukan ku ba kun ga yarinyar ba? Ha ba ka kalle ta mana yadda ka san wata jarumar fim. Ni kuma jarumin al'umma ne kamar daga fim din Rajamuli. Ko ba haka ba? Na san kawo yanzu mutane da yawa sun bayyana mata kauna. Wannan kwallo ba shi kika sheke ba. Zuciya ta ce kika sheke ta. Ba zai yiwu ba. Nan katinan debit, nan katinan credit, takardar kudi aljuna, kudade a cikin banki. Ina da inshora mai karfi, sannan kuma ina da babban gida. Ina da kyakkyawan zato wa rayuwata. Gaskiya kima rayuwa. Ina fara ganin ki na tabbatar da cewa soyayya hauka ce tuburan. Idan baki amince mu mazan an taya kogin Hussein Nagar. Ka fada Bello Nagar ma. Cikin kafin fefen. Na ce ba za ki iya shigowa a ta biyu. Lala minti biyu zaki bani. Minti biyu kace nake zo. Me yasa ba za ki amince da ni ba? Ki amince min mana. Kai baka ganin na girme ka ne? To sai aka yaya Jesse ma ta girma Kartik. Kai da Allah. Soyayya ina ruwanta da shekaru. Za ki bi ni zuwa Kandala. Kandalo. To ake je ganda pet ba? To tunda mu ya kasance ba mu da ɗabi'ar shiga da jurar rububi, me ya kamata na yi ta yadda za ta gane fuskata, ta yadda duk inda ta gani za ta gane ni, har ma ta zo ta fara tunanin fuskar. La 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 kaɗin ɗan ɓai. Yaro za mu je majami'a ka kula da gida sosai. Sannu kawu ga alewa. Yo wannan yariya ta sake zuwa dai da alewan nan. Wannan karan me kika sake ci yan nan? Na ci maki 100%. Ina cikin matukar farin ciki. Su ma nan banza ki ba su alewar ta yi hankali ya shiga kawunan su. Jairai. Taho a sha za mu sha. Taho. To ga alewar. A saurin me kike wai? Zauna mana. Na. Wai tukunan tambaye ki, wani irin miji kike so? Kiga kin aura? Miji baya jadawalin darasi na. Wanda zan aura ya kasance baya shan taba. Kuma baya shan barasa. Kuma ba ruwan shi da rigima. Kuma da kowace safiya sai ya sumbace ni a forehead dina. A ina? Goshi shine forehead gabo. Kuma duk lokacin da ya tafi aiki ya dinga dawowa gida da wuri. Ya dafa abinci ya ban a baki. Kai, wato ma sai ya girki kenan. Sosai ma kuwa, na gode. To kana ji faɗan uwa. Sannan da daddare. Ya kenan? Kamar jariri ya lallaba ni, har sai na yi bacci. Shi kenan. In dai haka ne to lalle zai karasa sauran rayuwarsa yana. Aboki. Yana taɓa goshinsa. Rashin fahimta daga bakina ne ko kuma daga kwakwalwarka? Daga kwakwalwarka ne ko daga bakina? Ba yanzu ba. In kika sake zuwa nan da wata 'yar iskar alewa dan kin ci wata banza 100% to ina mai tabbatar miki da cewa sai na rubuta miki jarabawa an rike mana sakamakon mu duka in ya so daga ta tsiya. Kwarai ma kuwa. Kin ga kenan za a dauke mu a matsayin masu satar amsa. Hakan zai sa yayanki da yake America ya yi jiran zuwanki a madakatar mota. Kwarai ma kuwa. Hallo? Ina cikin wata cakwakiya zan kira ki anjima. Wace ce? Kawai ki ci ta makaranta? A wace makaranta kuke? Ba zan gaya maka ba. Ba ka ce za ka sace katin jarabawa na ba ta zan gaya maka. Cima haukaci da yarinya. Ko kin faɗa ko baki faɗa ba? Abin da nace zan yi. Wajo dan Allah, zan gaya maka. Bonte, ka ɗauki sunan makarantar da adireshin makarantar. To ai kenan. Yayansu, burina na ci gaba da zama ta ɗaya a aji. So nake na ci 100%. Yayansu su kuma saura ka sa su cikan jaki. Ka sa ka da kowa ya kamo ni. Na zama ni ce jagaba a cin jarabawa. Ka sa saura su kasa yin karatu su yi ta bacci. In suka zo rubuta jarabawa su rude. Me ka haka nan? Saboda so nake in jawo kawarki. Sai na faɗa. To zan sace katin jarabawarki.
Kwarai. Kinga, ki ce mata ta baki wajen ta dawo baya. Wannan abu ne mai wuya. Mahaukaciya. In dai mutum ya yanke a ransa zai yi abu to abun ba zai bashi wahala ba. Abdul Kalam ne ya faɗi haka. Tunda har dan adam bai gagara zuwa duniyar wata ba, to ai bai kamata a ce riko kawarki zai yi mun wahala ba. Bari ki gani in jaraba. Karkaya ga wayo. Ba ruwa na ba. Wayo. Ya Ubangiji mun roƙe ka gafarta mai zunubi. Ni ne nan na shake miki gilashin motar ki ai. Lalle ma wannan mara mutuncin. Ka gaya mani me kake so a yi maka ka rabu da ita? Dan Allah. In dai ta yadda muka yi hoto shikenan zan tafi. Hoto? Me yasa da ni? Dan Allah ki yadda kawai ko ma samu mu yi karatu. Dan Allah. Kai, sauri taho. To ai kenan. Da me hoton ka ma ka zo? Na ahalina ne. Me kake nufi in dora hannu a kafaɗar ta? Yaushe na faɗa hakan? To amma dai lura din kawai. To kin ga aikin sa ne. Ya da ki hakuri, ai kawai a wuce wajen. To maza. Iyayena sun ga wannan hoton suka ce kai gaskiya wannan yarinya ta yi za ta dace da surkar mu. Me zai hana ki zo ku gaisa? Kana so ka gwada min kai mai aji? Bana bukatar na gwada. Dama a hakan nake. Koya. Ni fa ba kamar sauran 'yan mata nake ba. Ni ba kamar sauran samari nake ba. Ni gurewar hadewa ne a samari. Kwalli ɗaya tal ake da. Gashi nan gare ki. To yanzu dai gaya min. San da kake min sura ta kake so? Ko zuciya ta kake kauna? Wannan ya ta tsaye ne haka. Tambayar ka nake yi ka gaya min. Sura ta kake so ko kuma zuciya ta? Yawa. Wato a surancen nakan samu farin ciki a zuciyance. Allah ya sauwaƙi. To ki dakata mana. Wannan fa hikima ce ta halitta. Ku zauna. Gaskiya dole ne mu sa hankali sosai akan lamarin tsaro. Ai kyakkyawan bincike wa mutum tukunna kafin a bari ya shigo nan. A bada irin wannan katin shigan ga kowane bako. Duk wanda baya da kati ba zai shiga auren ba. Duk wanda baya da wannan katin ko angon ne da kansa baya da wannan katin kada a bari ya shiga. Duk mai kawo wannan tsanan dan uwa. Saboda harƙalla ta ina da makiya da yawa. Miyagu suna iya kasancewa masu kuɗi, amma masu kuɗi ba dukansu ba ne. Miyagu. Kanwar surkaka ce. Ina jin ki nan. Baba wani yaro ya takura min a makarantar nan. Ya addabi rayuwata gaba ɗaya. Damuwar hakan ce ta sa na kira ka baba. Kada ki damu Shalele. Zan ji da lamarin. Ina yayarki. Gata nan. Hello? Amarya yar babanta. Kina lafiya? Lafiya kalau baba. Aure dai yana ta karatowa. Kin ga sai ki sauri ki kammala ki dawo gida. To baba. Kai, ita kanwar wani yaro yana takura mata. Saboda haka, kai magana da mutanen mu na Hyderabad. A gunni me shi ne? Irin wannan ba sabon abu bane a rayuwar mace. Yaran makaranta ne shi. Ku gimtse mar kafa ko hannu. Haba dai, hannu ko kafa za a gimtse mar saboda addabar yakka. Dawa na jagannadam ne. Gunni me shi zai sa a yi? Da akan kowane kankanin abu nake sheke mutane. Da tun ranar baiko na jimtse ma wannan kan naka. Ba ni fitila. Gahi. Fitila fa nace ka bani. Ita ma fitila ta yi. Lalle da alamu wannan wagigen bakin naka na dab da shan mazga. Hayya. Ya kuma yau na ga kin taho kamar wata 'yar gidan gargajiya. Da alamu kin canza tsari kenan. Wato kai sana'ar ka kenan bi da addabar mata ko ba haka ba? Kai, wannan fa abin ba addaba bace. Jigajigan gina tarihi ne. Bayan mun yi aure mun haifi aya, su ma sun girma sun haifa. Lokacin mun koma kallon tashoshin ibada saboda an girma. A lokacin da jikoki za su zo gare ki, su ce kaka, ki ba mu labarin soyayyar ku da kaka. Kin ga kina da labari mai daɗi da zaki ba su ba? Tarihi ko? Maganar kuwa ta yi daidai. Nan gaba idan ɗanka ko jikanka ya addabi wata yarinya, da kanka za ka kira shi ka ce masa, yaro wannan abun ba daidai ba ne, saboda hakan zai janyo a sheƙe maka ƙafafuwanka. Kawu Shakil! Shakil daga terminal. Kawu shine wannan. Kawu kuma? Me za ki ce wani kawu? Na zo gyara wani sai kina kira na kawu kuma? Kai yaro banka ganin zarra ta ne? An kawo min kukanka da yawa yaro. Ka taba kallon fim din mara tsoro? Na su kurkule ka. Wannan da mai sai da fayafayanci da gumin wasu yake kama. Waye shi? Kutume Lesi. Tambaya kake ni waye? Na zo gyara ma seti amma baka san ni waye ba? Kenan wannan wani irin seti ne? Da ya zamana duka bangarori min ba sa da kyakkyawar sanin juna. Ka taba ganin saniyar da bata san mahauci ba?
A halin yanzu wayar ka ba kuɗi ka sake sa kuɗi sai ka yi kira. Zan sa kuɗin zan sa na ce abubuwa nawa nake saitawa wannan ne zai gagare ni ajiye waya. Hey! Bari masa bayani. Idan ka je ka kira sunan kawuna a Guntur, maja yake haifarwa. Me kuma maja? Zazzabi. Ana jin suna na ake an tayawa zazzabi. Na su gurgule ka. Magana da wani yaran bai da wani amfani. Duk wani wanda ya sake kira na yaro daga cikin ku to lallai sai na tube mai rigar mutunci. Wanda ya kai ya kira ni yaro ne kadai zai iya kira na yaro. Saboda haka kowa ya shiga taitayi. Kaga jiji da kan nasa ko? Gaskiya ku gyara masa zama. To ai ba shi gaya min abin ya kai. Na san bane bane ba. Kai. In mata kama waka ce ga wannan jaruma ko kuma fada a kanta. Daidai nake da kowanne. Murda da kyau, murda! Su ne ke ga ka gullar shi ya yi ihu. Allah sarki, za ku kashe shi fa. Shin baka ji madam tana magana ba ne? Daga ni. Na ɗauki tsawon kwanaki ina ta binki, don kawai na gane ko da kaɗan ne kina jin tausayi a kaina. Shi yasa na bari waɗannan hamagawan suka sassambaɗe ni. Allah sarki zai iya mutuwa ku kyale shi. Dan wannan samfotin ma ya isa. Ni yanzu zan ba su cikakken fim. Ba zuwa talla ba hutun rabin lokaci. Shiga masa ɗaya ɗaya gamayya za ku yi kwaɗi dukanku ko an taya maku mazge shi. Kai matukin adaidaita ne? Oh, ni dalibi ne. Ah, dalibin wace makaranta? Dalibin EMSET. Kai EMSET ai ba makaranta bace, fito nan. Wuce, kai dan ci da gumin wani. Saura mi kuma. Amma wai me? Yi kawo wannan sambade ba da haka. Musga ba ka kautawa. Dukan ya isa haka. Domin idan dukan yayi yawa, zai iya haifo da lahanin da ba zai warware ba. Idan aka zo, waye iyayensu za su tuhuma? Ba wai sunan ka yana sa zazzabi ba? Waye ya faɗa hakan? Shine fa ya faɗa. Ta za mutum ya fara zazzabi don kawai ya ji an kira sunan wani, sai dai mutum ya ji soyayya da farin ciki. Yau kan me yasa zaki kira ni sai ta wanda ya iya fada iye ba ga irin ta ba? Irin abin da ke faruwa kenan idan mutum ya wuce gona da iri. Idan da rinsu kika kawo haka zan musu. Ki zo mu je mu sha shayi tare. Kin ga daga nan sai in bayyana miki soyayya ta. Banti, aboki. Mashin. Dan Allah ki gafarce ni. Kin kasance tamkar ruwan kogi mai gudu. Gudanar ki zai iya wucewa ya tafi da kowane irin mutum. Amma ni ba so nake nutse ba. So nake daura igiyar aure da ki. Ba wai dan na tsokane ki ko na addabe ki ba. Dan na jawo hankalinki nake wannan. Haka nake so na burge ta. To abokai ya kuka ga wannan salon? Amma aboki za ka yi haka da gaske? Mahaukacin yaro. Ai ni so nake na san abubuwan da take sha'awa. Da su zan yi amfani in shige. Zuciyar ta fa nake nufi malam. Ba ɗakin ta ba. Laifin bakina ne ko laifin kwakwalwarka? Aboki, kana ji ba?
domin gano abubuwan da take ra'ayi dole sai mun samu ɗan littafin ta na sirri. A sha Joti ta ce akwai littafin. Allah ya saka ma da farantin shinkafa da doya abokina. Wannan kyakkyawan labari ka bani. Saboda haka ba wani amfanin bata lokaci. Kenan sai gobe. Yanzu fa nace ba bata lokaci. Tun yanzu an shiga atisayen kwamuso littafi. Aiwa yarinyar kawanya a kwamuso littafin sirri. Me zai hana ku karo mana saurin yanar gizo-gizo? Kwarai. Ma'aikacin kamfanin yanar gizo-gizo ne? Shine baby. Ka gama ne? Na ce ba, ki raba kofa, kowa shigowa yake yi kara zube. To shikenan je ka. Rayuwata. Tun daga sunan ma abin yayi. Sa'a ta kan kwankwasa mana kofa, amma mu da kanmu muke gayyato rashin sa'a zuwa gidanmu. Abokina ya kuma da haka. Ga duk wata nasarar namiji, to mace ce jigo. Dama, ai tun farko matan masu nasara suke bi. Yaro magana ka haka take. To mu je gaba. Dole yarima na ya kasance ya iya doki, kuma dan taurin kai ga doka. Kuma dole ya kasance mai tsalle zuwa gajimare sannan ya kai ni ga taurari. Wayyo Allah, waɗannan bukatu nata akwai tsauri. Ba zan iya waɗannan duka ba gaskiya. Zan dai waɗanda za su samu. A hakan zan sa ta so ni. To ai kenan kai hakan. Ina wannan littafin yake? Waye daukan mun? Shikenan gida kuta ba mai da'a. Ka ajiye abinka ka zo baka gani ba? Kai. Baby me ya faru ne? Rayuwata komi nawa. Babu, ban gani ba. Me kenan wannan? Littafin sirri. Koramar mafarkai na. Kai. A ina ne ma na ajiye wannan littafin? Akwai damuwa. kan doki. Kaka me yasa kuma kika sauka? Tawayari ma sako. Ina maza sako. Tun safe muke jiran kasuwa. Gaskiya ka zo a lokacin da ya dace. Ina lasisin ka, ina takardun doki, kuma za mu buƙaci maka lambarsa. Kai abubuwan da aka suna da yawa ma fa. Allah. Ni za ku tambaya lasisin hawa doki da kuma lambar doki? Kuna ganin kowa zai biye muku ne? Ko kuna ganin ba za a kalubalanci dokar taku bane? Kuma gaban naku duka zan hau dokin nawa. Na ga yadda za ku yi da ni. Wannan doki dai nawa ne. Na ga mahalukin da zai hana na hawa. Aikin banza kawai. Gashi yana yi wa doka tawaye. Ni mai son doki ne. Har cikin zuciyata. Gaskiya wannan mutumin yayi. Ya kamata na haɗu da shi. Kaka ba mutumin kirki bane, na san shi. Kin san shi? Gaskiya ni dai ya mun wallahi. Haba da Allah. Ni dai gaskiya ina son wancan haɗaɗɗen saurayin. Da Allah
Allah ki wani abu a kai. Na roƙe ki. Da wucewar kowace rana ƙara haduwa yake yi. Aboki, ga karshen nan tana zuwa. Diya da aka yi kenan shiri na aiki. Idan ta kusa isowa sai ka fara. To ai kenan. Amma me yasa ka hau doki? Kuma kake tarera wagogin da? Ya ne? Ka goma zamanin da hotuna ba sa da launi. Ya haka to? Ta ya za a yi rayuwa ta yi launi muddin aka ce babu a karshe a cikinta? Dole rayuwata ta kasance tamkar babu launi a cikinta. A karshe ce launin rayuwata. To na gane. Na ce ba? Ni yanzu ban san daɗin rayuwa ba. Raj. क्या यही प्यार है हाँ यही प्यार है ओ दिल तेरे बिन कहीं लगता नहीं वक्त गुजरता नहीं Kai, kashe rediyon nan. Waka tana sani jin wani iri. Me yasa kika zo wajena? Ba ta kura miki nake ba? Ta Allah kaka ce haka. Ina gayyatar ka cin abinci a gidanmu. Guba kike san samun abinci na sheka? Haba kai kuwa. Saboda farmakin yan jagaliya ya gaza cin magaci, shi yasa ko? Dan Allah ka manta da wancan batu. Ai na ganka akan doki. La, kin gani? Ci gaba. Na ganka ne akan doki da kuma yadda kai ta rikici da 'yan sanda. Aiki ya kama. Na ce na kama bayanin cewa kina so ne na zo gidanku ba? Girkin dama kakata ce za ta. Ko ki girki ko kakarki ta yi girki ba matsala ni zan zo gidanku cin abinci. To amma da yake duk wata tattaunawa mu yi ta lokacin da na zo cin abinci. To shikenan. Shiri ya gama yi. Amma dai uku ka tabbatar za ka zo ko? Zan zo mana tabbas zan zo. Wannan waya take ta magana ne akan kakarta. Dama ya waɗanda ba sa tare da mamansu da kakanninsu suke shakuwa sosai. Ba kwa gani a fim ne? Gwafar bishiyar fure a gonar si ta yamma. Gobe nan zan anta ya cikin gidansu. Amma kin tabbatar cewa zai zo kuwa? Ai na gaya miki cewa alkawari ne tabbas sai ya zo. Amma zuwan nasa na nufin yana so na ne ba? Tabbas kuwa zai zo kaka. Kuna ganin cewa shi ne wannan? Yawwa, sannu. Shigo ko? Gidanku mai kyau. Zauna to. Na gode. Tana shiryawa ne nan da minti biyu za ta zo. Mun gode da amsa gayyata. A kawo maka lemu mai sanyi ne? Ga kakata nan. Muna kiranta Baby doll. Baby doll. Baka ga yadda ta yi maka kwalliya ba ne? Ta mun kwalliya kuma? Me yasa? Baka ga na yi shiga irin taka ba ne? Shiga irin tawa kuma? Me yasa? Saboda tun 1942 kakata take rubuta wani labarin soyayya. Ashe? Sai dai kwanan nan ta rasa littafin. Ayya. Wallahi, sunan ma da ta sa wa littafin rayuwata. Ayya. Da matsala. Alƙur'an da matsala. Dan littafin na kaka ne? Ko mi sai kun faɗa ne wai? Ku manta da batun dan littafi na. Irin saurayin da nake muradi, na same shi a tare da kai. Tabbas na shiga cakwakiya. Ka tabbas ka ne ka kawo min da littafin shi ne zaka je ka kawo min da kakanta. Ya dai? Kana tunanin wani abu da ya faru a baya ne? Wanda zai faru nake tunani. Yanzu abin da nake so, mu sha abin sha tare. To ya na iya? Murna. Yanzu kuma abin da nake so daga gare ka, rawa tare. Mene? Rawa tare, rawa ɗaya tag. Kai mana saboda Baby doll don Allah. Muddin jirgi ya tashi sama kana cikinsa, to fa babu fita har sai jirgin ya sauko ƙasa. To ai sai ki kunna sautin. Ye!
आजा जा मैं हूँ प्यार तेरा अल्लाह अल्लाह इनकार तेरा आजा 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 देखो प्यार तेरा अल्लाह अल्लाह इनकार तेरा आजा आजा Lafiya Kaka, kaka? menene? Kaka me ya same ki? Sauri ki ka ruwa. To ina zuwa. Sannu kaka, sannu. Rawa tare da ni ba abu ne mai sauki kamar shan abu tare da ni ba. Idanun iri ɗaya. Wuyan ma iri ɗaya. Fuskar masak. A zamanin ƙuruciyata, na so wani babban mutum kamannin ka sak irin nasa, amma daga baya sai na fahimci cewa shi wannan mutumin yana da mata. A dalilin haka na yin aure har zuwa yau. Na san da a ce na yi aure, na san da yanzu ina da jika kamar kai. Kaka. Ni fa bana so a dinga kira na kaka, amma in kai ka kira ni ba karamin daɗi nake ji ba jikana. Amma dai lokaci za ka dinga zuwa duba tsohuwan nan ba. Na sani daga yanzu ba zan yi wata rayuwa mai tsayi ba. Me yasa kika ce haka? Yanzu zan je in kwanta bacci. Ka je ku ci abinci sai ka tafi. Na ɗauka kaka ita har zuciyarta wai soyayya take da kai. Ashe wani daidaito take nema. Ko da yaushe tana sauyawa ne da tafiyar lokaci, amma ba ta matsa mana akan mu sauya. Ba ta taɓa tilasta mana akan sai mun bi hanyar ta ba. Kai ne mutum na farko da ka shiga rayuwarta kuma ka fahimce ta. Mun gode sosai sosai. Mu je mu ci abincin. Ai kawai na ji na samu ƙoshi. Me haka kuma kaka? Da kika ce mu haɗu da daddare na ɗauka gidan rawa ko gidan cin abinci zamu je. Me yasa kika kawo ni zuwa majami'a? To ai irin ta kenan. Abin da yake faruwa, na sha gaya musu su inganta salon su. Sun ki to ya zan yi? Kaka, amma zaki ji da ni auren bidiya ba? Akan me? Me za ka yi a can? Da zarar kin yi aure kin tafi. Ina ce shikenan mun daina haduwa. Zan yi kewanki. Wato, za ka yi kewata. Wasa kake yi kore na hankali. Kaka, zo ta nan. To gani. Kaka, ya dai? Sannu. Ba komi yanzu zai dawo daidai. 1, 2, 3. Kin gani ko kaka? Yadda nace ce ki daga chakwakiya, ba zan bari ki ji auren nan ba tare da ni ba. Ta yaya waɗannan za su iya kula da ke? Ni nan zan kula da ke. To shikenan kar ka mana kuka. A matsayina na amarya na gayyace ka. Ya rigiri, maza ka je me yake so, je ka. Ku je ku bada oda ina zuwa. To shikenan. Kawo biredi mai man shanu? ‘Yan mata, sambada.
kyau. Ku duba kowa da kowa. To yalla bai. Ku fara gaba barin jin ajiye motar. To shikenan. Tattabara ta auri keji, tattabara ta. Malam dakata. Ina katinka? Kai, ba sani waye bane. Kai hakuri yalla bai, idan ba kati babu wucewa. Lalle yau ina ganin wulakanci. A wuce yalla bai. Har su ma dangi sai sun nuna wani bazan katin su wuce? Mun gode Allah ma tunda ba katin dan kasa suke tambaya ba, da katin banki don cin abinci. Yalla bai dan dakata, kati ba. Kai hakuri an ba mu umarnin sai mai kati ne kadai zai wuce. Ba komai. Kai hakuri yalla bai. Raj! Yalla bai nace ba. Dakata Raj. Kai hakuri ba. Kai hakuri fa. Shigo Raj. Shigo dan Allah. Kai hakuri. Ya hakuri shigo. Ba komai. Gaskiya wannan dan naki kyakkyawa ne. Me zai hana hada shi da wata? Ai sai mun sami yarinyar da ta dace. To me amfani na ina da yaya jagannadam. Kai. Gaskiya aikin ka yayi kyau. Ban san ta yaya ne zan maka godiya ba. Ayyala be, abun ba wani babban abu bane. Babban abu ne kuwa. Ba ya ta kace ta ba. Rayuwa ta kace ta. Duk wanda ya antare mace, shege shi ake, me yasa ka bar su cikin sauki? Ba yanzu ka gaya mun ba? Nan gaba sai in sheke. Ka ga man da batun wannan, mu je ka samu kai wanka. Wake magana? Ajalinka ne. Wace irin magana ce wannan? Mu ne muka farmaki yarka a wajen cin abincin gefen hanya. Wani mutum ne ya ci rayuwarta, amma kai kuwa wannan karo ba mai cetonka. Nan da sa'a ɗaya za mu shege ka. Halo, halo. Me faru kawu? Ba komi. Kawai da yar fari ce ta bar gida. A lokacin da ya ta bar gida zuwa gidan aure hawaye ake, ba zufa ba. Dan Allah ga mun me? Wata karamar cakwakiya ce a rakalla. Farmakin da aka yi wa a karsha ya wuce abin da za a kira karamar cakwakiya. Aure ana yin shi ne a tsakiyar dangi, ba lafiya inda ka ganya a tsakiyar masu tsaro. Ashe karamar cakwakiya ce za ta sa amsa waya ya girgiza ka haka kawu? Dan Allah ka gaya mun.
manta da su kawai ka manta da tashar su. Kawu, ban san yadda zaka dauki abin ba amma ni ina son a karsha. A shirye nake na sadaukar da rayuwata a kanta da kuma dukkan wani da ke ahalinta. Ban taba damuwa da komai a rayuwa ba. Yanzu ina so na ga me zai kasance idan na damu da wani abu. Ba sa'a ɗaya suka baka ba? Idan ba sai sun ganna a wajensu nan da sa'a ɗaya ba. Wannan magana ba shakka cikinta. Me yasa kace mu zo nan yaya? Dan kai wani banza ya kira waya sai mu canza waje kamar wasu matsorata? Wannan ba tsoro bane. Daukan mataki ne. Kasancewar dangin ango sun tafi, ba za su yi tsammanin za mu kasance a nan ba. To matan da suke can fa? Idan da a ce mata suke hari, da lokacin da ake bai ko da ba su bi kawu sun farmake shi ba. Sannan su jira bayan aure su kira shi. Kasancewar sun sanar kafin su farmake shi. Hakan yana nufin sun san wajen sosai. Nan wajen sabon waje ne. Ba lallai su tunanin zuwa nan ba. Idan har suka yi kasa da zuwa nan wajen, to ba ɗayansu da zai rai. Kuma su gwada su gani zaka tabbatar da abin da na faɗa. Wai yayi me saka ke biyo wannan ne? Ba duk gamu ba. Me zai ya shi kadai? Da kuna yara ba ku yi karatu ba ne? Cokali ɗaya kacal na nonon sa ya fi daro ɗaya na nonon jaki. Me kake nufi? Dama sai da ne tantamar ba a je makaranta ba. Duk da cewar akwai aukin jakuna a nan wajen, ba za su ja da doki a gudu ko ƙarfi ba, dan ya zarce su. Idan muka shege ka lokaci guda ashe ka samu garabasa so muke mai maka kisan dalla dalla shi yasa muke dura ma ruwa a ciki tukunna. Halo kusuwaye ne wai? Wa kuke barazana? To barin gaya muku, mashaki na gaskiya san baya yin wata barazana. Idan makiyinsa zai kalla tare da ɓacin rai a cikin zuciyarsa ya zaro ta sannan ya shage shi.
su haiku. Yi kokarin tunawa. Ka tuna na ce. Shin ku yaya ne na wani mutum da na kashe akan aikin lantarki? Ci gaba. Ina jin ka. Dukkan wani jami'i ma da na kashe gaba ɗaya a hannunsa akan wani aikin hanya. Ka sheke iyalai da yawa ta yadda ma ba za ka iya tunawa ba. Ba na ganin akwai wani aibi cikin sheke ka. Shin ka tuna da Aditya Puram? Ka tuna mutanen wannan wajen? Shin ka tuna da Ammulu? Ammulu? Na roƙe ka kai min rai. Na yadda wannan abu da na yi gaba ɗaya ba daidai ba ne, mummunan abu ne. Na aikata abu mafi muni, kama aikin gafara. Ko ya gure kuma aikin gafara. Ubangiji ne kawai ke gafarta wa ɗan adam, kuma ni ba Ubangiji ba ne, ba zan iya gafarta maka ba. Zan so haɗu da iyayenki. Ni ma me zai hana aje wajen auren da ni? Jami'ai wanda aka kashe sam ba karamin mutum bane. Musallafa da naga Bushanam dan kwangila ne kuma mai masana'anti. Abin da yake a suna kenan. Abin da kuma yake a kange abin fakewa ne na 'yan siyasa. Ko ma dai menene ke faruwa, dole ne mu tsaya mai aikin mu. An kashe shi duk da tsaron da yake da. Mashakin na musamman ne. Tun da na yi wayo, na yi rayuwa nesa da babana saboda karatu. Yanzu kuma na gama karatun nawa, sai gashi kuma na rasa shi. Baba yana yawan cewa iya kadarar da kake tara a rayuwa iya makiyanka. Ki haƙuri a karsha. Na yi ƙoƙari na ga na ce cikawo, amma duk mai hannu a wannan ba zan bar shi ba. A'a Raj, ko ma me za ka yi ba zai da baba ba. Da a ce kai ma na rasa ka a wannan bala'i, da na shiga mummunan yanayi.